na sa maka kawai ta tana nan tana yi kawai rike ta haka nan. Rike ta ya rike ko? Za ka ta yau. Ka wani uban na kai. Ko ka? Wai da ka ne waka ce wa ba ran shayewa. Gaskiya baka mun daidai ba. Ya za ka zo ka samu rake kawai ka dauka ka cigaba da sha. Ha. Wato ko shi kai haka ake sabga kenan. Allah sare ba mu gota da kai mun ba. Yo kai wa maki ta kai Allah na tuba. Na iso ai. Ka gani? In aka fara ni da ma ina nan hannunka na nan cak. Kada Ka gani? Kawai hira da zamu ta yi kawai zaka bari sai mun gama. Da kanmu zamu ce maka yanke kawai sai ka yanke sai. Sabga ta samu. Allah ja zamanin shehu. Jiyo mu gani. Wait, na yi play je ka. Na shiga mu dama. La ilaha illa huwa Allah ya sanya Ba hankali ba. Ayo ne irin ba hankali. Ai inda ka saka mun na'ura a sabga ta kare. A ce kuma haka zamu da kai. Kan me haka ne? Haka zamu da kai. Da kenan ta marayu. Da ka yanke haka da. Yanke. Gaskiya Kai kundin guro uba ka.